wanda ake ƙoƙarin aiwatarwa, wato ɗauke tashoshi guda 5 da ke cikin gari ya zuwa waɗansu wurare. Shin ma meye fa'idar ɗauke tashai daga cikin gari a watsa su can? To alhamdulillah mu wannan abu za mu ce to mu tasha kamar dai ta shahe mu ne, tunda mu muna sai da motocin nan na sufuri, kama da irin golf da hayes da sauransu da duk waɗanda ake hayar san muna sai da su da yawa sosai, kuma kamar mu ma abin ya shahe mu kenan in aka ɗauke su, dan abin da ya taɓa su kamar ya ɗan taɓa mu. To amma kasantuwar akwai shi wannan ɗauke-ɗauken tashai, idan gwamnati ta ga dama to abin zai zama alkhairi ga mutane. Idan kuma ta watsar da abin aka yi abin kamar kara zuba haka, a yin ce wani koma wajen mulkin makaɗi, wani koma wajen shinkafi, wani koma wajen can wajen mulkin soja, kuma kawai an baku kara zuba shi kenan, to abin zai zama ƙalubale ba ƙarami ba, don wani da dama zai koma ya yi angulu da kan zaguwa, ya dawo cikin gari ya laɗe wani wuri ya rika ɗauka fasinjan shi yana bin hanya. Amma idan gwamnati za ta nuna ita ce gwamnatin ta tashi yin abin ci gaba ne da Katsina, to za a samu ci gaba sosai don an faɗaɗa garin. Cewa kana ganin ɗauke tasha a kai su can wurin zai zama to faɗa gari ne maimakon a yi gine-ginen da ya kamata? Ai gwamnati ce, ai gwamnati ce, ai in an so an samu ci gaba, amma ci gaban nan ba a same shi, ba a samu shi sai da kulawa. Me yin kulawa? Kamar an ɗauki mutum an kai shi hanyar ba tsare ba ka ba da tsaro ba inda ya je. An zo an yi mota guda an kwashe ta. Mutane mutum ya je na jiran mota ta cika an zo a cika yi zuwa da daji. To kaga ci gaba kenan. Yanzu ka kai mutum can gaba da shinkafi, ka yi mai tasha ka ce na tafiya da kamar. Saboda Allah wani mutumin da zai hau mashin ko kurkura da ya kai shi tasha, ya kai shi can gaba da shinkafi, can wajen gadon shinkafi, ai ƙara ma idan kai ka dan kama ko kai tai shi ke nan kakura da tashi. Duk ɗan mashin ɗin da ya ɗauke kai ni wajen shinkafi ta zan yi a ni na hakuri da Allah ya kai ni kai ta ko ka iya kai za ka mun kawai. Kenan ba a samu ci gaba ga talakawa. A ba a samu wahala ce aka dora ne. Amma ci gaba da an so ai ba sai an yi tsananin tafiya ba, ita gwamnati ce. Yanzu nan da ka tafi kamar wajen gidan man tammal kafin ka kai shinkafi, akwai filaye na mutane in an so za a kira mutane sai a sai wurin a masa kayi tasha, ai ta cikin gari ne, amma an yi ta shinkafi. In an ce kamar nan yana sa cinkoso, ai can ba cinkosa. Kamar nan wurin da ka wuce ramun ɗin Haji Kyam, da ka tafi nan za a samu filayen da za a sa a fige a yi tashai. Nan ma daidai an Ƙwarai da ka yi tafiya nan kuma ka wuce ramun ɗin ba ka wuce KSCA, nan ma akwai filaye na mutane, nan ma sai a samu wani wuri a tashar ba tsaro, ta ga cikin gari ne. Kamar ƙwawo kana wuce gidan man AP ɗin nan, da akwai filaye na, nan ma sai a yi kashe, ta ga cikin gari. To amma an ɗauke mutum an ɓulla shi ya tafi wajen gara, nan an ɓulla mutum ya tafi gara. Sai ni yin ga mutane suka ba gwamnati wannan shawara, gaskiya shawara ba mai kyau ba ce wannan. Ya kamata da mutane da ita gwamnati ta nemi shawara ga su 'yan tashar nan, su je su nemo wurare kusa-kusa, kar a yi nisa sosai, su nemo su kawo a duba a ce kai wane wuri ne na gwamnati ne, saboda haka ga abinda gwamnati za ta biya mutane jiya kawai za a yi tasha, gwamnati ci gaban ku ne. To ai kamar ma yadda hasashe ke nunawa, magana kamar misali masu shaguna da ke cikin tashar sauran makamantansu su ba a ma damu da su. To ai in kamar in kusa da gari ne, in na san ina karuwa da tashar nan zan koma wurin. Amma in abin da ya kai can gaba da shinkafi, ya zan ɗauki dukiya ta koma can. Ko ya za a yi in ɗauki dukiya ta koma can, ko gaba da wajen mulkin magani sai in bar nan wurin da koma can, ci gaba kenan.
To ai waɗansu ma suna ƙorafin cewa idan da waɗansu ma kamfanoni ko ma'aikatu ne za a gina wurin tura da sauƙi, ana magana waɗansu ɗaiɗaiku ne za a biya ma buƙata. To ai wannan duk ci gaba ne ko ɗaiɗaikun ne in wata supermarket aka zo aka yi wurin ai duk ci gaban gari ne. Amma dai a ce can wani wuri nesa ai sai yanzu kamar ba a yi maka da adalci ba. Su ma direbobin nan duk talakawa ne. Ya kamata a yi musu adalci. To a dunkule idan muka dibi dukkan waɗannan abubuwa da muka tattauna a kansu, a inda ke da matsaloli ina ne kake ganin mafita? To mafita dai ne yanzu kamar in dai gwamnati in dai abun bai yi nisa ba. Amma wasu wuraren a ce an ba 'yan kungiya suna sun ci gaba da gini wasu ma sun kusa gama. To amma dai da tun farko to gwamnati ta ce bayan nan aka samu wurare aka yi tashar nan wallahi ta yi fa'ida ga mutane da amma cikin da abin da gwamnati za ta yi akwai abin da ta hango mu wanda ba mu hango ba. Amma a namu tunanin in dai da an samu mashawarta na kirki da kusa da gari yayi a yanayin nan da ake cikin rashin tsaro kuma kana gani dai a cikin ƙwaryar Katsinan nan kana tafiya ma wani wurin za a ce ba mu wayarka, kana tafiya za a ce kai in ka ƙi ba da waya a yanke ka. Su wannan mutanen ba a yi maganin su ba ma nan cikin birnin Katsina sai a ce a kai mutum can daji ya a sauke mutum ka rasa mashin ɗin zaka hau kawo cikin gari. Musamman ga tafiya ta mata da yara ƙanana. Akwai tahiyar shigowa cikin dare. Gaskiya akwai matsala sosai. Gwamnati ta duba. Akwai matsala. Tausaya wa mutane. In dai akwai abin da za a iya yi to a taimaki mutane da Allah a canza lamarin. Kenan kana ganin ita wannan sabon gwamnati da za ta shigo za ta iya ɗauka wani mataki a kai? Gaskiya sabon gwamnatin nan shi zaɓaɓɓen gwamnan nan alamu sun nuna mutumin kirki ne shi ma. Dan ina da tabbacin da shi kanshi mai girma gwamna Aminu Bello Masari wanda zai mai barin gado shi ma mutumin kirki ne amma mutane ne kara zuba suka yi yawa suke bar shawarwarin banza har aka kai ga an cutar da mutanen jihar Katsina. Amma dai ni ina da tabbacin cewa wannan zaɓaɓɓen gwamna a bayanan shi da yake yi mutumin kirki kuma wallahi zai ma 'yan jihar Katsina ayyukan alkhairi a bayanan shi dai da ke gani. Shi kan shi zaɓaɓɓen shugaban ƙasar nan wallahi shi ma mutumin kirki ne don bayanai sun nuna cewa kai a yanzu ma tun kafin a rantsar da su wallahi alhaji ina tabbacin cewa duk ɗan kaso da ka sani kaso su ta canza yana samu. Tun kafin su hau? Tun kafin su hau wallahi ana samu a yanzu. To ka ga harkar kasuwanci na tahiya? Amma a bayan nan na rantse da Allah an sha wuya, an sha azaba don wannan mutanen kashe mutane kaɗai ke musu. Kai wasu mutanen masu mutum da dama ya mutu wallahi saboda ba abin da zai ci amma wallahi wannan mutanen yanzu zaɓar su da aka yi to sun ɗan maido ma APC martabarta amma a da wallahi martaba APC ta mutu wuris don mu kanmu duka wallahi ba mu kaunarta amma a yanzu tun kayan a yanzu wannan nake gaya maka wallahi tun kayan a yanzu wannan Katsina ta canza an kai ɗan jarida ka sani wallahi yaushe rabon da ka zo wurina mai hira da kai ka kai shekara 2 na gaba ka zo kuma uku kuma na tabbatar da kila ma kudin express masu kai ma wuya ko kudin man da zaka zo a motar ka kila ma tana can a jika jingi ne